kasuwanci ne kada ka je wajen bokaye nema magani. Akwai addu'a annabi ya karantar, da ka karanta wannan addu'ar ka je kawai ka kama kasuwanci, wallahi ɗan ƙanƙanin lokaci za ka ga buɗi na Allah. Haka ma ɗalibi mai karatu shi ma kan shi idan ya karanta waɗannan addu'o'in babu shakka zai ga buɗi na Allah. Abinda ake ma mutane gudu kullum shine ya kasance su riƙa zoma abinda Allah maɗaukakin sarki bai halatta ba. Da tsammali yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa Allahumma anfa'ni bima allamtani wa allimni bima yanfa'uni warzuqni ilman yanfa'uni. To ka karanta wannan, ka je ka rubuta jarabawa, kai ko alƙawalin Allah zai baka course wanda da ka gama shi babu irin dan waiting din nan da aka yi na shekara 3-4 ana bida aiki ko ka je wajen amsa takardarka ta service kawai zaka ji an ce ai ga can NNPC suna bidarka, kwana biyu sai kaga arzikin na ta haɓaka. Sai dai duk inda ka samu kanka kuma ka ji tsoron Allah, duk aikin da ka samu kanka kana yi ka ji tsoron Allah. Don haka akwai addu'o'i da dama waɗanda duk abin da kake biɗa a gurin Allah idan ka yi amfani da su ka roƙi Allah, Allah maɗaukakin sarki zai karɓa maka. Sannan Allah yana da sunaye waɗanda suke masu kyau, ka roƙe shi da su.